ina son ki min kyakkyawar fahimta akan abin da zan faɗa miki. Da Allah kake kalli abin a wani iri. Ba damuwa malama, insha Allah zan miki kyakkyawan fahimta. Bilkisu, na yaba da hankalinki da kuma tarbiyyarki. Don haka in ba za ki da ba ina son ki zame min abokiyar zama. Ban gane me kike nufi ba malama. Ina son ki aure mijina, mu zauna cikin aminci na har abada. Da Allah ki tashi ki sallah asuba. Tun da ina ta tashi kin ki tashi. Gashi yanzu rana ta yi. Yanzu fa ki duba lokaci 12 fa ta yi fa. Haba Hafsa. To kuma shi ya faɗa miki yana so na malama? Bai fito fili ya faɗa min ba. Amma ni na mishi sha'awar zama da ki. Domin ba ki da matsala Bilkisu. Don Allah ki taimaka ki daure. Mi wannan ibadar tare da ki. Na shiga uku. Wannan wani irin tashin hankali ne ya same ni da sanyin safiya. Wallahi malama ba zan taɓa iya zaman kishi da ke ba. Yau ya kamata na karɓi girki daga hannun Jabs ko? Kinga, ya Allah dakata. Duk ranar ta gaji in ya so sai ki karbi girki. Amma in dai bata gaji ba bayan da za ki karbi girki. Har zuwa yaushe kenan yaya? Ki kika sani. Baba, Na'am. na zo mata da alkhairi ne, amma take kokarin ta sa kafa ta shure shi. Malama, wannan wani irin alheri ne za a sa kafa a shure shi? Ni zaki ce na miki shari bayan ga zahiri? Na fi ki rashin mutunci. San miki mugun duka a wurin nan. Ta nan kika bullo kenan kina so ki cutar da rayuwata? Shi yasa jiya kika ce wani kadangare a cikin daki kika wani kare kika kin canza gaba daya. Dalla gafara malam. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa.